sai wani sai ya ce ai abin da ya sa komai sai ya ce almajiri shi wannan ce ai dole ne ya ce haka na'am yes shehu shehun su ne shehu ko ba ku gane ba haka yake shehun su ne shehu shi zai zama shehu haka ne da ce barin baka wani misali yanzu wata matsala ta zo ta rikice a Kano gidan wa za a je ne gidan gwamna a wani irin gidan gwamna gidan shehu ne za a je what a mas Allah tariki ji ta addi aran sai yadda za a daita da lafiya sai ga za ce Allah ku tafi gidan shehu ne na'am a warware mana ya abin yake ana zuwa gurin su na haza sai su warware yanzu abin da ku ni a gabana muna tare da Sharif Ibrahim Saleh a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sanadin hadisi ya kwacewa wani malami ko malamin ahli shimali ne jere sai yadda zai sai kira Sharif Ibrahim Saleh Allah sanadin nan kaza kaza ce kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza ya hadu da kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza shi ko ya hadu da kaza shi ko ya fice kaza shi ko ya hadu da kaza yayi kaza yayi kaza shi ko ya ittisali yayi zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sharif Ibrahim Sharif Ibrahim Saleh yes to Sharif Ibrahim da ya fada yakuni zimamul alamin jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu sayati masihun war rijalu rijaluhu bi dinil imam al hashimi yatabayyanu hunalika amma al haid nam shehu ya shakalan taras wa arifun billahi wa shar'u mutqanu wa yaktum wa isa la takunu wilaya bu aidama mati ruhi fal khair yutfanu fa in lam yakun man yadhkuru allah zalzalat zalazilu sa'atin wa nadal mu'azzin yes yace yakunu ay sayakun na'am imam al alamin jami'in bi ajri jari karshen zamani zai kasance rigama tarikai gaba daya shi ta rahanin almajirai na yes shehu bil ulumi tamakkaru wannan suka yi hada da dukkan ilimi kana taba su zaka ji ruwan ilimi shehu sai sai timo shehu annabi isa ban ya dawo rijal rijal dal majalin na zai yi ya mu shehu haito bidin al imam al hashimi ya dare shi sai zo ne a cikin wato addinin manzon Allah ba da wani addini sabo ba shehu ya ce duk wannan faira faira da kuke so ke na aikona da kana nam a wancan lokacin Ahmad sai za ku ga yadda za a yi kwarenye na faira na'am yes da shakkalan taras wa arifu billah ko na'am shehu duk wanda ka gani arifi yes shehu mutakanu shehu ce fa yahtum isa annabi isa shine zai cika dukkan wilaya amma bu aida ma mati ruhi bayan wafatin annabi isa fal khairu yutfanu duk alheri an binne shi duk wanda ka gani dan wutar yes duk wanda ka gani a duniya to a goshin sa an sa annabi Allah yake yi amin shi to a yau zaka ga a duniya almajiran ilimi almajiran shi yam